San gaba ɗaya abubuwan sun zuwa la'azu na ga ke hamma a ran ɗin to yake faruwa ne a azumin ne wallahi gaba ɗaya ya hankali akwai ni wallahi zuwa zan a rage min shekaru na ma a dai tabbas ina na haihuwa wallahi in na azumin dillaran da yake akwai lada ba kuma ba da wannan ko yanzu misali za ka iya zuwa nan yaran nan za ka iya zuwa dan masara alƙur'an ko uban da zai sa je ma dan masara ko nan da shagon Iliya wai yanzu misali yanzu yanzu in na baka za ka iya zuwa dan masara 2000 kuma kashi zan baka naira yanda kashi yake wahalar nan wallahi mo na rantsin Allah sai yanzu na shan ruwa ma ba za ka iya wallahi zai kana gunnan ka san dai makwabcin ban kira ma yan sanda ba ka gudu Allah kashi zan baka mutum da narka ina nan wajen bare no. zan mutu gaske wai kana nufin har ka dawo awa akwai ruwa wai ka ci kudin ka kenan ka ci kudin dan ka Allah ka ban kudin wai nan kana nufin ka ci kudin ka hawa fa kai namiji ko za a koma second round ne Alƙur'an ko 10,000 ne ba na je Allah tsira inda dai ka ci kudin ka mutum ba an koma second round ai da na ci kuɗi da wahalawa yanzu zuwa za in samu ba lado mai indomi 1,000 ya aje ta dan zan gwaguje yau da Alƙur'an yana girgi da dan mahaukaciya ne bari dan yi wa okay to yi karo ɗaya biyu dan girman Allah kai wallahi yanzu mai wani aiki mugun wahala na samu dan girman Allah dan Allah zo dan girman Allah ka roƙi bawan Allah nan kuɗin sana'a dan girman Allah ya taimaka ban kai ka san wahalar da ka san ana bin bashi da ma ai dan Allah ka taimaka biyan bashi ai yana dan Allah ka taimaka ka kai me ba ruwanka a sabgan nan babu ruwanka ba san me yake faruwa ba magana ce ta kuɗi kuma kuɗin nan sun daɗe amma shi ana mai adalci in kaga aikin ne kaga kawai rabu da shi Allah mu wuce kai ka san dama ana bin kuɗi Kode, 2,000 ba, 2,000 a wahalar nan, wallahi ƙarya ne. No.